بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddari sake saduwanmu a wannan masallaci mai tarin albarka Masjidul Ijaba a nan Ibrahim Bako New Extension da ke cikin garin Bauchi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon faɗan daidai da kuma aiki da daidai. Satin da ta gabata mun yi karatu gurin da malam yake cewa idan an ce maka da wasu alamomi kake gane ubangijinka, sai ka ce da ayoyinsa da halittunsa. Shi malam ya kawo ayoyi a mazaunin ababen da suke iya gushewa, wani lokaci da a duba a ga ba sa nan, wani lokaci kuma a duba a ga suna nan. Shi ya kawo halittunsa a mazaunin ababen da koyaushe su ba sa gushewa. Ya kawo haka ne saboda ya ƙara kusanto da tunaninka, saboda ka gane waye yake halitta kuma waye ya cancanci a yi masa bauta. Ya kawo ayoyin a mazaunin dare da wuni da wata da rana, saboda dare akwai lokacin da za ka duba ka ga bata nan sai rana, akwai lokacin da za ka duba ka ga rana bata nan sai dare. To ya kawo wayannan a mazaunin su ne ayoyi. Sai kuma ya kawo a mazaunin duwatsu da sama da ƙasa a mazaunin halittun Allah mafiya girma, wanda su ko a yaushe suna nan. Babu wani lokacin da aka zo ka ce babu sama, babu lokacin da aka zo ka ce babu ƙasa, babu lokacin da aka zo ka ce babu duwatsu. Duk suna nan a faɗin ƙasa a duniya. To daga ƙarshe ya kawo maganar Imam Ibn Kathir, babban malamin tafsirin nan, yake cewa to duk wanda ya halicci wannan alkhaliqu li hadhihi al-ashya wal mustahiqqu lil ibada, wanda ya halicci wannan ababen to fa shine yafi cancantan a yi masa bauta ba wani ba. Duk wanda bai iya halittan wayannan ababen ba, bai iya halittan sammai da ƙasai ba da duwatsu, bai iya halittan rana da wata, bai iya kawo dare da wuni ba, to wannan bai cancanci a yi masa bauta ba, kowane ne shi duk girmansa. Kuma sai daga ciki kuma malam ya kawo addu'a, ya kawo hadisin addu'a'u mukhul ibada. Ya kawo akan addu'a shine ɓargo na ibada. Sai ya rufe da aya da ke cewa wa qala rabbukum ud'uni, ubangijinku yake ce ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, ni kuma zan amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, lalle wanda suke girman kai a wajen yi mini bauta, sayadkhuluna jahannama dakhirina, da sannu ni kuma Allah zan shigar da su cikin wutan jahannama tare da masu shiga. Kaga roƙon Allah ibada ne kai tsaye. Rashin yin roƙon Allah barin yin bauta wa Allah ne. Kuma shi barin yin bauta wa Allah, Allah yakan sabbaba yayi azaba wa mutum. Saɓanin ɗan adam, kamar yadda muka fara faɗa wancan satin, shi ɗan adam duk lokacin da zaka matsa masa da roƙo, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza, to dai fara fushi da kai. Yana ganin ka zai ɓata rai, yana ganin ka zai canja fuska, yana ganin ka zai bar wajen, ko kuma in ya ga wayanka ma ba zai ɗauka ba, ƙarshe ma ya saka a blacklist. Amma shi kuma mahaliccinmu, lokacin da zaka bar bautansa, a lokacin zai yi fushi da kai. In ya yi fushi da kai kuma ya fara, ƙarshe me dai maka? Azaba zai yi maka. Shi yasa Allah shi yana son bawa da ke roƙonsa, saboda roƙo yana nuna ƙasƙanci ne. Ka nuna kai baka isa ba, ba za ka iya ba, wanda kake roƙonsa shine ya isa, shine zai iya. Shi yasa Allah ya sa shi daga cikin manya-manyan ibadu nasa. Ka zo ne ka ƙanƙantar da kanka, ka risina, ka yi ƙaramin murya, ka ce kai ba za ka iya ba, shine zai iya ya maka. To Allah yana jin daɗin hakan. Allah yana jin kunyan bawa ya ɗaga hannunsa, ya sauke hannun sifir, ya sauke hannun zero, bai biya masa bukata ba. A'a, Allah yana jin kunyan haka. Idan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ɗayan uku,
in ma Allah ya biya maka bukatanka cikin gaggawa, in ma ya jinkirta maka zuwa wani lokaci, yanzu yana ganin hakan bata dace da kai ba, in ma ya ajiye maka ita zuwa ranar tashin alkiyama. Amma ba zai yiwu musulmi mumini ya yi addu'a Allah ya bar shi haka kawai bare bari ba, sai ya masa ɗaya daga ciki. To addu'a mu sani addu'a ta rabu gida biyu, yana da kyau mu kula a daidai nan wajen. Akwai du'a'u ibada, addu'a wanda na ibada ne, shi wannan babu wanda ya halatta ka roƙa a duniya, kowa ya ce, tun daga kan annabawan Allah zuwa mala'ikun da Allah ya yi, zuwa ga salihan bayi, zuwa ga malamai, zuwa ga waliyai, babu wanda ya halatta ka roƙa a wannan. Shine huwa du'a'u bilisanil hal, addu'a bilisanil hal. In an ce bilisanil hal, akwai magana da za ka yi amma ba da haccanka za ka yi ba, yanayinka ne zai yi magana. Yanzu idan wani ya zo ya maka magana ya ka ɓata rai ka ƙi amsawa, yanayinka na gwada cewa kai fa baka so ka yi mu'amala da shi, ko kuma baka so ka yi magana da shi, ko ba ka bane? Sai kuma aka zo aka same ka, mutum na zuwa zai fara maka magana, ka sake fuska kana ƙoƙarin ka yi magana da shi, wannan hal ɗinka yana nuna yanayinka yana gwada cewa kana maraba da zuwansa, kana so ka yi magana da shi. To wannan addu'a bilisanil hal shine as-sala wa siyam wal hajj. Yanayinka, halinka yana gwada cewa ibada kake yi, kana sallah, kana azumi, kana hajji. To wannan sarfuhu li ghairillah shirkul akbar. Ka sarrafa irin wannan ibadan, irin wannan addu'an wani, kafirci ne mai girma, shirka ne mai girma. Ka yi sallah domin wani, ka yi azumi domin wani, ka yi hajji domin wani, wannan shirka ne babba. Shi du'a'ul mas'ala, yi addu'a na matsala, ko du'a'un bilisanil maqal, shine addu'a da haccen da take magana. Ka kamar mutum ya ce, igfirli, ka gafarta min, irhamni, kamar rahama. Hukuncin wannan fihi tafasil, akwai rabe-rabe a ciki. Wa huwa ala qismain kama sayati, shi kuma wannan ya rabu gida biyu kamar yadda zai zo mana. Na farko, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, shi wannan addu'a da mutum zai yi da bakin, akwai wanda babu mai iya yi sai Allah shi kaɗansa. Sarfuhu li ghairillah, sarrafa irin wannan wanda babu wanda zai iya yi sai Allah, shirkul akbar, shi ma shirka ne mai girma. In an ce shirkul akbar, shine wanda ke iya cire mutum daga cikin musulunci. Muna fahimta? Shi shirkul akbar shine ke cire mutum daga musulunci. Shirkul asgar kuma ƙaramin shirka, shi baya cire mutum daga musulunci, amma shine mafi girman laifi wanda yake sanya a sa mutum a cikin wuta. Shi kuma shirkul akbar, idan mutum ya shiga wuta, ya shiga kenan har abada, ba zai taɓa fita ba, saboda bayi da bambanci da wanda bai taɓa yin musulunci ba. Su ne idan da za a musu azaba gwargwadon ƙasan duniya suna so, yau a ɗauki ɗaya a ajiye, gobe a ɗauki ɗaya a ajiye, wata ran da a wayi gari ya ƙare. Amma duk wanda ya kuskura ya mutu yana babban shirka, in ya shiga wuta ya shiga kenan. Shine Allah yake ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta laifin da aka hada shi da wani, amma duk wani laifi koma bayan shirka, Allah in ya ga dama zai iya yafewa. Mutum yayi zina, mutum ya sha giya, mutum yayi gulma, mutum yayi annamimanci, idan Allah ya ga dama zai iya yafe masa. Amma shirka babba, ka ɗauki haƙƙin Allah wanda babu wanda zai iya yin wannan abin sai Allah, ko kuma ibada ne tsantsa ka ɗauka ka ba wa wani, ka yi wa wani wanda bai cancanci hakan ba, to Allah baya yafa wannan. To fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, ka roƙon da babu wanda zai iya yin wannan abin sai Allah shi kaɗai,
sarfuhu li ghairi llahi shirkul akbar, sarrafa shi wa wani Allah to shirka ne mai girma. Shefi ma ya qaduru alaihi abdu, ka roki abin da bawa zai iya yi. Yasihu bi shurut, to duk abin da zaka roƙa gun bawa kuma bawan zai iya yi, to dole ka sani akwai sharaɗi guda 4 da dole sai mene sai ya cika kafin ka roƙi shi wannan wanda zaka roƙa din. Idan ba a samu ɗaya daga cikin 4 nan ba, bai halatta ka roƙe shi ba. za mu ji su. Na farko, an yakuna al-mad'u hayyan, dole wanda zaka roƙon ya zamanto hayyan, rayayye ne. Duk wanda zaka roƙa idan ya zamanto ba rayayye bane, haramun ne ka roƙe shi ko waye shi, ko mala'ika ne, ko annabi ne, ko waliyi ne, ko salihi ne, ko malami ne, ko mai kuɗi ne, ko talaka ne, ko gwamna ne, ko sarki ne, idan ya kasance ya mutu bai taɓa halatta ka roƙe shi. Shi mala ya ce kharaja bi hadhal qaidu al mayyit, an cire a wannan qaidin mucacce banda shi. An yakuna al mad'u hadiran, dole kuma wanda zaka roƙon ya zamanto hadir. Me hadir? Yana gun. Muna fahimta? Dole ya zamanto yana gun. Kharaja bi hadhal qaid al ghaib, a wannan qaidin an cire al ghaib. Al ghaib shine wanda baya nan, wanda ya buye gare ka, baka ganin sa, ya buye baya nan. An yakuna al mad'u qadiran, dole kuma ya zamanto wanda zaka roƙan qadir, bi ma'ana zai iya yin abin da ka roƙe shi. Kharaja bi hadhal qaid al ajiz, a wannan qaidin an cire ajiz, wanda ba zai iya ba. Gashi rayayye ne, gashi yana nan kuma ba zai iya ba, banda shi. An ya'taqid al mad'u mujarradan sababan la mu'athiran bi dhatihi, dole kuma ka gane shi wanda zaka roƙan, wane yi min kaza ko kuma wane ban kaza, shi sababi ne na samuwanka wannan abun. La mu'athiran, ba shi ne yake da tasirin samar da abun ba, bi dhatihi da kansa. Mun fahimci sakon kuwa? Kun ga da aka ce dole ya zamanto hai. Misali, Malam Habu gashi nan yana nan. Rayayye ne ko ba rayayye ba ne? Rayayye ne. Hadir yana nan ko baya nan? Yana nan gashi nan. Ƙadiran zai iya. Malam Habu ba ni aron miƙo min wannan waya. Zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya. Sa'annan shi ɗin sababi ne na miƙo wayan, ba shi bane da ɗauko, ba wayan bane da kan tsaye, ba shi bane zai sa wayan ta taso ta zo. Mun fahimci bayanin? To bari in ƙara mana misali. Sai in ce wannan yaron, wannan ƙaramin, gashi rayayye ne kuma yana nan, ko? Sa'annan yin ce masa mene? Ya ɗauko min wannan kujeran ya miƙo min. Zai iya? Ba zai iya ba. Bai halatta in roƙe shi irin wannan abun ba, saboda ba zai iya ba, abun ya fi ƙarfinsa. To yanzu misali, Malam Habu rayayye ne, yana nan, sai in ce ba wa matana aihuwa. Tun da na yi aure ban taɓa aihuwa ba, zai iya? To bai halatta ka roƙe shi irin wannan abun ba. Abin da za ka roƙi ɗan adam, abin da zai iya ne. Shi yasa za ka ji wasu suna ce wai kuna ce kar a roƙi kowa, in gobara ya same ka za ka kira fire service, ko ɓarayi sun zo gidanka za ka kira 'yan sanda. Wallahi bai san waye Allah ba ne tun mai faɗin wannan magana. Ta yaya? Na farko, police na da rai ko bai da rai? Yana da rai police. Fire service suna da rai ko ba su da rai? A me za ka kira su? A waya. Rayayyu ne ko ba rayayyu ba ne? Suna garin ko ba su garin? Za su iya koren ɓarayin ko ba za su iya ba? Fire service za su iya kashe maka wuta ko ba za su iya ba? To me laifinka anan ka kira su? Kawai ana so a batar da mutane ne, a raba su da mahalicci, a kai su wajen wasu bayi. Bayin ma za ka samu sun mutu kuma ba za su iya maka wannan abun ba. Yanzu in ka shekarar 100 kana kiran wanda ya mutu akan ya zo ya taimake ka, zai iya? In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, Allah ce idan kun kiraye su ba za su iya amsa muku kiran ku ba.
walau sami'u mastajabu lakum, Allah ya ce a kaddara in sun jima wallahi ba za su iya amsawa ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ran tashin alkiyama kuma za su ce mu babu abin da kuka mana na shirka. Shi yasa wannan ilimin shine mafi girman ilimi a duniya. Saboda in an tambaye ka waye fi kowa girma zaka ce Allah, to dole ilimin sanin Allah ya fi kowane ilimi girma. Dole ilimin sanin Allah a bashi kulawa, a bashi sani. Saboda zaka zo ka yi rayuwa ne a duniya, la'alla kai shekara 35 ko 40 ko 50 ko 60. A wannan wajen da ka gyara rayuwanka na lahira. Idan ka kuskura ɗan wannan shekara 70 inda za ka yi a duniyan ba ta yi kyau ba, za ka yi shekara da baka san adadinsa a cikin jahannama ba. Bacci fa za ka yi na dare ɗaya ka ɓata kwanciya ka tashi wuyanka ya ƙage. Amma ka duba kwanciyar kabari, wani fa yanzu ya fi shekara 1000 a kwanci a kabari. Yanzu ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da shekara 1000 a kwanci a kabari. To kai ka san shekarar da kai kamata shi kiyama? Yaushe za ka bari wannan hayaniyan duniyan wani bawa daga cikin bayi ya raba ka da mahaliccinka, ya kai ka wajen wasu da ba za su iya tsare maka azaban Allah ba? In fa an ɗauke ka an saka a ramin nan fa, ku duba ramin nan yadda muke sa ƴan uwanmu a ciki, wata ran fa mu da a saka. Wata ran fa mu da a saka. Idan ka shiga wannan ramin babu wanda zai iya tallafa maka daga kai he aikin da kai. In ka yi mai kyau ka ga mai kyau, in ka yi saɓanin haka ka ga abin da ranka baya so. Yana da kyau mu kula, mu ba da himma wajen bautawa mahaliccinmu. Don haka duk wanda za mu roƙa dole ya zamanto wayannan ababe hudun, ya zamanto rayayye ne, ya zamanto yana nan, ya zamanto zai iya, ya zamanto shi sababi ne na samu abin ba wai da kansa ba. Misali da zai ƙara fito mana wani abu, wanda ka kiran yana da rai amma yana Jos, kai kuma kana Bauchi, shi ma ka yi shirka wa Allah. Saboda hakan ana so ka fahimci cewa menene Allah hayyun ne la ya mutu, Allah rayayye ne baya mutuwa. Sa'annan kuma yana ko'ina da jinsa da ganinsa da taimakonsa. Duk gun da ka shiga Allah yana ganinka, duk gun da ka shiga Allah yana jinka, duk gun da ka shiga Allah zai iya taimakonka. Babu mai irin wannan siffan a cikin bayin Allah, shi Allah shi kaɗansa. Shi ne yake ko'ina da jinsa, yake ko'ina da ganinsa, yake ko'ina da taimakonsa. Baya ga shi babu wani wanda zai iya wannan al'amarin. Allah Ubangiji ya samu dace. Shemala ya ce, nahanu nadrusul hukumu alal fi'il. Ku sani, mu muna karanta hukunci ne akan aiki, ba akan mutane ba. Duk wanda ya kira wani ba Allah ba akan abin da Allah ba zai yi ba, wannan aikin da yi sunanta kafirci, amma mu ba za mu ce wa wani kafiri ba. Shine takfirul muayyan. Ahlus sunna wal jama'a ba su kafirta mutane. Ku fahimci bayanin, aikin ake cewa kafirci. Wanda ya faɗi ya kira wani wanda ba Allah ba, sunan aikin da yayi kafirci, shirka. Amma mu ba za mu kalle ka mu ce wani kai kafiri bane ko wani kai mushriki bane. A aƙin Allah ne kawai mutane suke yi, ce wai ana kafirta mutane. Ba kafirta mutane ake ba, aikin ne kafirci. Mun fahimci bayanin, ba wai kai muke nufi kafiri ba. Allah shi dai maka hukunci. Muna fahimta? Sa'annan kuma manyan malamai ar-rasikuna fil ilm za su iya yin wannan hukuncin. Wane yayi abinda ake kira kafirci, shin za a iya daura masa wannan kafircin? Ba kowa bane fa ku gane in yi aikin kafirci za a daura masa kafirci. Na farko, shin yana da ilimin wannan abin kafirci? Yanzu misali ni yanzu da na kanta wannan abin, na san wannan abin kafirci ne, in na aikata wannan abin kai tsaye da iya ce min kafiri. Saboda an karantar da ni, na karanta kuma na fahimci abin. Misali,
kuma in zo in kira wani wanda ba Allah ba, kuma abin da wannan din ba zai iya yi ba sai Allah, wannan hukuncin zai iya hawa kaina. Amma wanda sabanin haka da Allah bai taba jin wannan karatun ba, bai san hukuncin akwai wasu shar'a ba ma tukunna kafin a roƙi wani wanda ba Allah ba, to wannan shi da a ce masa aikin da kai kaza shirka ne, yana da kyau ka kiyaye na gaba. Allah ubangiji ya sa mu dace. Za mu tsaya a nan, sai sati na gaba za mu ɗaura daga yadda muka tsaya. Abinda muka faɗa dai Allah ubangiji ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure kuma Allah ubangiji ya gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah. Wa alaikum salam. Akwai an samu dama kamar akwai bayanin da yadda kai bayani, akwai an ƙara bayani wa mutane kamar yadda kai bayanin shirka da mutum sai zai iya yi